Ci gaban labari, bayan an bada prophylactic drugs wannan ni na ce madam ba na son ɗacin wannan maganin sai na ki shan wannan maganin ya ce ai bai kamu da ni ba saboda haka ba ni da wannan cuta. Sai aka zo aka kwashe mu aka ce kowa ya je gida an bada hutu till further notice sai an gama fumigating makaranta da sauransu za a tura mana letters sai kowa ya koma. Da na zo gida ina zuwa gida dama already an ji labarin cewa akwai outbreak na cholera a gidanmu a makaranta kai. Sai nan da na dawo gida irin na cire kayana aka sa ruwan jik aka wawwanke aka yi wannan aka yi wancan duka. Sannan na ci abinci na yi wannan gaba ɗaya sai can yamma sai gashi na kamu da wannan cuta ta cholera. Da na kamu da cutar cholera at first ban yi zaton cewa a cholera ba ne. I just na zata tun da mutum ya zo daga body akwai ciye-ciye da zaki ɗaya biyu komai ki gani kina so zata ya ɗure ne kawai ashe cutar cholera ce. Na fara yi na yi ɗaya biyu na je ban gida ɗaya biyu na dawo today kafin zuwa safe sai na kalla ya zama extent inda in zan je ban gida sai an taimake ni ko wani ma makamancin haka sai gudawa sai wannan abu. So a lokacin a gaskiya na samu taimako da ya dace domin a ce mahaifiyata ma'aikaciyar jinya ne to a wannan lokacin ana tsadan magani tetracycline da flagyl ya zama hot cake sai wane da wane ma suke samu asibitocin ma har an zo kamar ba a karɓan patients da dewawa. To wannan experience ɗin da ya mahaifiyata ma'aikaciyar jinya ne da kawuna dukansu ma'aikatan lafiya ne. To a nan ne suka bani taimakon gaggawa da ya kamata don lokacin an daina karɓan admission asibitoci duk a cike duk inda kun je ba gado wasu ma har a ƙasa da dai sauransu ana ta ba su care da dai sauransu. To a nan dai aka zo aka yi treating ina a gida aka samu su IV fluids aka yi kaza da kaza aka samu komai da komai. Cikin ƙanƙanin lokaci dai na samu na wartsake. To wannan labari dalili da ya sa na bada wannan labari dalili guda biyu ne. Da ya sa na bada labarin nan dalili ne guda 2 zuwa 3. Dalili na fari muhimmancin ilimin mace kenan. Kun kalla da mahaifiyata ba ta yi karatu ko kuma ta yi aikin asibiti ko wani abu makamancin haka ba da ba za ta bani taimako da ya kamata ko wani abu makamancin haka ba saboda a wannan lokacin asibitoci sun cika kuma taimakon da ake kawowa ya abu nan magani ma akwai shortage magani a gari da dai sauransu. Abu na treatment early detection da kuma treatment kenan gano cutar da wuri da kuma ba da taimakon gaggawa yadda ya kamata idan komai tsananin cuta idan har an baka treatment ɗin da ya kamata ko kuma aka baka taimakon gaggawa a lokacin da ya kamata inda condition ɗin bai zama wani abu ba za ka iya samun lafiya kuma ka warke kuma ka yi abin nan kamar sauran mutane. Sai sun yi karatu sun taimaka mana ba kai so su taimaka. Kun ga da a ce mahaifiyata ko kuma wani nawa na kusa bai yi wannan makaranta ko wani abu makamancin haka ba da maybe wajen neman taimakon na maybe za mu zo mu samu admission ɗin ba tare da maybe za mu ɓata lokaci cutar ya shiga jikina kuma ya zo wani state ɗin da bai kamata ko wani abu makamancin haka ba saboda a wani lokacin mutane ma in an je yawanci asibitocin a cike don yawanci outbreak ɗin ya kara ko ina da dai sauransu. To yana da matukar muhimmanci maza ku taimaka ku bar yaranku kannanku da kuma har matayenku ma su je su karanci su yi karatu duk wata karatu da suke bukata ka tabbatar ka bata kwarin gwiwa da kuma taimako da ya kamata domin baka san wannan karatun zai iya taimakon ka wata rana ko kuma wani abu makamancin haka ba. Shin kin taba ku aje mana ra'ayoyinku a comment section shin kun taba experiencing cholera outbreak ko in kun taba ko aje mana experience naku a comment section sai za ku iya aje mana a wani ne aka yi wannan outbreak din kuma a wani gari ne kuma a wani makaranta ne. Nagode sai mu haɗu a wani bidiyo mun na gaba. Bye bye.